Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu an bayyana cewa ya ziyarci haɗaɗɗiyar daular Larabawa a asirce a lokacin da ake yaƙi tsakaninsu da Iran da Amurka. Haka zalika za ku ji cewa Falasɗinawa 830 aka kashe tun bayan tsagaita wuta a Gaza. Haka zalika cikin ɗaya rahoton za ku ji cewa ƙasar Iran ta yi bayani kan jami'anta da suka shiga cikin ruwan ƙasar Kuwait, inda wato ake zargin ƙasar Iran ɗin, inda Iran ta ce jami'an sun shiga ne bisa tangarɗar na'ura. Za ku ji cikakken bayani. Masu saurare ku biyo mu cikin waɗannan jerin rahotannin labarai da za mu kawo muku, wanda za ku ji abubuwan da ke wakana. Bari mu fara da rahoton farko da yake nuna cewa wani batu ya bayyana kan yadda Netanyahu Firaministan Isra'ila ya ziyarci haɗaɗɗiyar daular Larabawa a asirce lokacin da ake yaƙi tsakaninsu da Iran. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kai ziyara a asirce a ɓoye haɗaɗɗiyar daular Larabawa a lokacin da ƙasarsa ke yaƙi da Iran. A cikin wata sanarwa da ofishin Netanyahu ya fitar, ta ce a lokacin ziyarar Netanyahu ya gana da Sheikh Mohammed bin Zayed, inda aka kafa tarihi ta hanyar tattaunawar shi da jagoran haɗaɗɗiyar daular Larabawa wajen yaukaka dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, ƙasar Isra'ila da kuma UAE haɗaɗɗiyar daular Larabawan. Sanarwar na zuwa ne kwana guda bayan da jakadan Amurka da a Isra'ila ya sanar da cewa Isra'ila ta aikawa daular Larabawa da makaman da za su taimaka wajen wato ba ta kariya daga har-haren Iran. Kamar yadda wato Iran ta sha sukar haɗaɗɗiyar daular Larabawa kan yadda take ƙoƙarin inganta alaƙarta da Isra'ila da Amurka, wanda wannan na ɗaya daga cikin abin da ya kawo wato tsamin alaƙa tsakanin haɗaɗɗiyar daular Larabawan da ƙasar Iran, bisa yadda wato haɗaɗɗiyar daular Larabawan ke yin wato mubaya'a da kuma ƙara yaukaka alaƙa tsakanin Amurka da Isra'ila. To kuma dai menene dai abin dai a bayyane yake. Idan kuwa muka tafi zuwa rahoto na gaba za ku ji cewa Falasɗinawa 830 aka kashe tun bayan tsagaita wuta a Gaza. Jami'ai da ke sa ido kan sake gina Gaza sun ce wata 7 da tsagaita wuta har yanzu wato ƙofar makomar Falasɗinawa a rufe take ba a buɗe ba. A maimakon ta kasance a buɗe ta kasance a rufe. Wakilin Gaza a kwamitin dawo da zaman lafiyar yankin Nicole ya faɗawa wato manema labarai a birnin Kudus halin da ake ciki. Ya ce yarjejeniyar tsagaita wutar ba abin da aka yi wa Falasɗinawa alkawari ba ne, kuma ita ma Isra'ila bata cika wato sharuɗan ba da tsaron da ake bukata ba. Jami'an lafiya a Gaza sun ce Falasɗinawa 830 aka kashe tun a lokacin da wato aka sanar da tsagaita wuta, yayin da wato Isra'ila ta ce an kashe sojojinta guda 4. A ɗaya rahoton kuma za ku ji cewa an yi harbe-harbe a harabar Majalisar Dattawan Philippines. An jiwo harbe-harben bindiga a cikin ginin Majalisar Dattawan Philippines wadda aka rufe, inda aka ga sojojin ruwa suna shiga ginin, inda wani sanata ya ɓoye domin tsira daga miƙa shi daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. Tun da farko, Sanata Ronald De La Rosa ya ce ya san za a kama shi, inda ya yi kira ga wato 'yan ƙasarsa da su ba shi kariya. Kotun ta ICC ta zargi Mr. Dela da laifin kisan gwamman mutane masu ta'ammali da ƙwayoyi a lokacin da yake shugaban wato 'yan sandan ƙasar. Masu zanga-zanga sun yi wato dandazo a wajen ginin, inda suke kira da a kama tare da tsare sanatan. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ya ce wannan babban abin kunya ne. Majalisar Dattawa da ya kamata ta kasance mai yaƙi da aikata laifuka, amma ita ke ba masu laifi mafaka, abu ne da wato ba za su lamunta ba. Haka zalika a ɗaya rahoton kuwa wato Iran ta ce jami'anta sun shiga ruwan Kuwait ne saboda wato tangarɗar na'ura. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta bayyana cewa jami'anta 4 sun shiga ruwan Kuwait ne sakamakon matsala da ta samu a na'urar kewayawar jirgin su, bayan da Kuwait ta sanar da kama wasu mutum 4 da ta ce mambobin dakarun IRGC ne na Iran da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba.
Iran ta ce jami'an suna gudanar da wato aikin sintirin ruwa ne na yau da kullum lokacin da wato matsalar ta faru. A cikin sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Iran ta fitar, ta ce zargin da Kuwait ke yi cewa Iran na shirin aikata wani abu na tada hankali ko barazana ga ƙasar ba shi da tushe ko kaɗan. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen Kuwait ta bayyana lamarin a matsayin babban take ne kan ikon mallakar ƙasar Kuwait. Haka kuma ma'aikatar cikin gidan Kuwait ta ce ta kama mutum 4 masu kutse da ke da alaƙa da dakarun IRGC waɗanda suka yi ƙoƙarin wato shiga ƙasar ta ruwa. Sanarwar ta ƙara da cewa waɗanda aka kama sun haɗa da wato kanar 2 da kuma kyaftin da kuma laftanan daga wato rundunar ruwa ta IRGC. A ɗaya rahoton kuma wato za ku ji cewa an killace fiye da fasinjojin jirgin ruwa 1,700 saboda cutar norovirus. Hukumomi a Faransa sun ce an keɓe fiye da mutum 700 cikin wani jirgin ruwa wato bayan da ɗaya daga cikin fasinjojin ya mutu sakamakon zargin da ake yi ya kamu da ƙwayar cutar norovirus. Kusan wasu mutum 50 da ke wato cikin jirgin ma mai suna Ambassador Cruise Line suna nuna alamun wato sun kamu da cutar mai saurin yaduwa da ke wato janyo amai da gudawa. Jirgin wanda ke dauke da wato 'yan kasar Birtaniya da Ireland ya bar tsibirin Shetlands a farkon watan nan, inda kuma aka tsara zai ci gaba da tafiyarsa daga Faransa zuwa Spaniya. Batun yakin Iran zai iya mamaye taron ministocin harkokin wajen BRICS a New Delhi. Ana tsammanin cewa batun yakin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran zai mamaye wato batun taron tattaunawar ministocin harkokin wajen kungiyar BRICS na kwanaki 2 da zai fara wato a yau Alhamis a New Delhi. Wannan shine dai tunanin da ake, saboda wato taron ana tunanin abin da ke faruwa tsakanin yakin Iran din da Amurka da Isra'ila. Ana tunanin taron zai shafe wato wannan lokaci kan tattaunawa wato kan wannan al'amari. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan da muke tafa da su, sai dai bitar rahotannin kanin kamar yadda muka kawo muku rahotannin kun ji yadda wato batutuwan suka wakana. Ciki dai babbar rahoton shine yadda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kai wata ziyara a asirce a ɓoye zuwa United Arab Emirates wato UAE, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, inda ya gana da wato Muhammad Zayed, inda babu shakka dai sun tattauna kuma sannan sun aike da wato makaman da UAE din za ta kare kanta, wanda wannan ziyara ya yi ta ne a asirce tun lokacin da ake kan yaƙi tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma Iran. To masu saurari, ƙarshen rahoton kenan. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun ingantattun rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa.